Let me tell you, no matter your poor background, PDP will give you the opportunity to be anything, to be whatever you want to become in your life. Yawa, da so samu ne, Atiku ya samu, wazirin mu da shi da Okowa su ne namu. In ba an samu, wai, da na samu, idan na samu kai ka samu kowa ya samu. Da so samu ne, ku dangwala wa Atikun dai, saboda ba wani shakka shugaban kasa shine daidai. In ba an samu, dala ta karye, a cire tsaro a gyara tsaro bana dole mu warke. Da so samu ne, a ce a rike tuta na tsawon minti 10 kuma ba wanda zai huta. In ba an samu, in ba an samu, mene? In ba an samu, wani habawa. To ku zaɓi Atiku da shi da Okowa, dan za ku ga aiki. Da so samu ne, mu dangwala ma PDP. Ku fito mi zaɓe, ku fito da BBC. Rayuwa for Naija is hard, ko baba ya san no easy. Ga tsada ga layin mai ga yunwa ga ba ko sisi. Rainy days ahead amma ga lema, Atiku muke so sai lema. Da ni da kai da shi har da kema, ran zaɓe dangwala ma lema. In ba an samu, za a buɗe boda. To in an buɗe ni na huta kai ka huta. Da so samu ne, ai mun samu ne. Atiku Okowa duk namu ne, duba kaman su ai babu ne. So samu ne, ai mun ma samu ne. Atiku Okowa duk namu ne, ku duba kaman su ai babu ne. To ku zaɓi Atiku da shi da Okowa, dan za ku ga aiki. This is a great movement for your own future and the future of Nigeria. God bless you all.